لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri na musamman kurakuran mata a aikin haji. A yau shirin zai tafi kai tsaye duba ga kurakuran da mata sukan iya fadawa cikin su lokacin da suka zo gudanar da ibadar sa'i. Kuskure na farko, ɗaukan cewa lokacin da aka zo za a gudanar da ibadar sa'i kamar sharaɗi ne sai mace ta kasance cikin alwala. Mu sani cewa ba sharaɗi ba ne ba lokacin da aka zo za a gudanar da ibadar sa'ayi sai an kasance akan alwala, ta yanda za ki iya yin ɗawafinki kina cikin alwala, amma idan uzuri ya sa lokacin da kika zo za ki sa'ayi ba ki da alwala, babu laifi za ki iya gudanar da ibadar sa'ayi. Kamar yadda malamai suka tafi akan cewa da dama idan mace ta kammala ibadar ɗawafi sai uzurin wata ya zo mata ba ta yi ibadar sa'ayi ba, to za ta iya yin wannan ibada ta sa'ayi domin cewa wannan bangare baya a cikin harami, ma'ana baya cikin iyakar masallaci a asali, sai dai ya zamanto yanzu tun da ginin ya shiga ciki gaba daya, to in sahun sallah ya kai gurin ana mashi hukunci da hukuncin cewa wannan shi ma masallaci ne. Abu na biyu shine furta niyya da in lokacin da aka zo za a yi sa'ayi, irin dai yadda wasu suke yi dinnan idan aka zo za a yi dawafi, Allahumma inni nawaitu sa'i baina safa wal marwa da kaza da kaza, wasu lafuzza waɗanda ba su da asali a addini, ko kuma ɗaukan cewa akwai wasu addu'o'i keɓantattu da za a dinga yi lokacin da aka gangaro daga safa za a tafi marwa, ko daga marwa zuwa safa, zuwa na farko ga addu'a, zuwa na biyu ga addu'a, zuwa na uku, duka wannan baya cikin abin da yake akwai wasu ingantattun dalilai akan shi. Kuskure na uku da akan iya fadawa shine barin waɗannan addu'o'i masu asali wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin su, sai kaga an tafi ana wahalar da kai akan abin da yake bayi da tushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai gudanar da ibadar sa'i yana tunkaro dutsen safa yake karanta faɗin Allah madaukakin sarki, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Abda'u bima bada Allahu bihi. Shikenan sai ya hau kan dutsen safa sai ya karanta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Shikenan ya maimaita ita ma su uku. Wuri ne mautin ne na amsar addu'a, dan kin samu dama babu cikuwa kuma zaki haifar da turmutsu ba, zaki iya yin addu'o'inki sai ki gangara ki je ki ci gaba da dawafinki. Kuskure na gaba da mata kan iya fadawa a irin wannan gurbi shine daukan cewa sai an hau kololuwar dutsen nan sannan shine aka dauko sa'ayin daga inda ya kamata a fara. Da zaran kin hau wannan tudun gwargwadon hali, to kamar yadda malamai suka ce kuma hukuma da take kula da masallaci mai alfarma suka tabbatar da cewa dutsen nan asalinsa daga ƙasa ya riski har wannan wurin, da haka in kin hau mata yassara yayi, ba sai kin je kina ta shiga turmutsutsu da maza sai kin kai ƙurewar a saman dutse ba. Abu na gaba shine wasu suna ɗaukan wannan aya da muka karanta ɗazu cewa in an zo za a fara sa'ayi to duk sanda aka zo za a ƙara juya sai an ƙara karanta ta. A'a, ita wannan aya a farko ne kaɗai ake karanta ta lokacin da aka tunkaro safa, amma wannan addu'a duk lokacin da aka zo kan dutsen safa za a maimaita ta, in an zo marwa za a maimaita ta, kuma kowane wuri ne na amsar addu'a, za a iya yin addu'o'i gwargwadon abin da hali da dama suka bayar. Abu na gaba shine wasu sukan ɗauka cewa sa'ayi aje a dawo shine ɗaya, ma'ana daga safa aje marwa sannan a juye daga marwa zuwa safa shine ɗaya. A'a, aje ɗaya a dawo biyu a koma uku a juyo hudu, haka lissafin yake, ma'ana babu biyu ba. Cikin kurakurai shine wasu matan zaki ga sun gaji lokacin da suke gudanar da wannan ibada ta sa'ayi, domin kwarai tafiya ce wadda take mai yawa, suna daukan ba a tsayawa hutu. Zaki iya tsayawa ki dakata ki numfasa ki huta ki ci gaba da yin sa'ayinki, kamar yadda kuma
kada ki zamo mai son jiki, domin wasu suna da 'yan kudadensu a hannunsu sai su hau kan wannan keke su biya a yi wannan sa'ayi da su akan keke, wanda in ba ki a cikin waɗanda suke cikin darura lallai wannan kuskure ne da abin nan. Kurakurai guda biyu na ƙarshe a takaice: sa'ayi ba yi da nafila idan an idar da shi, kamar yadda kuma sa'ayi ba a yin sa na nafila, ana yi ne kadai na umra ko na aikin haji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.